Hajiya Jamila. Zan yanka ne, darakta in yanka ne. Yanka mana saboda. Yawa. Next. Inshallah. Muje pick up, muje. Action. Sannan zuwa wurki su. Ya kike kwana biyu. Yes, mama. Gaskiya yana baki da kirki. Gaskiya na da baki da kirki. Ba shi da a ciki. Daga fuskar ka mu ga. Da mun da fitila. To ita wancan din tsakiyar kawo shine ta. Da mutso min da ita. Tsakiya. Dan mutso ne da wannan. Bari kunan saki wannan ɗin. Samun wannan. A bakin sun yi kaman. Faɗa mata ne. Wai, ba zan sa rikodin ba, sai ra hazard ɗin. Gaskiya ƙawata baki da kirki. Yanzu ke yar ziyarar nan ma ba ki kawo mu. Wallahi kin san makaranta. Sha'anin makaranta shi yake hana ni fita. Amma duk ran da bani da makaranta insha Allah. Yawwa yayi. Kin gaba naki bane ba. Wanda ka karanta na wannan ne. Wanda naki ne ke ya kamata ki bi. Da ina yake darakta ina? Ina darakta? Ga ka? Yaya? Muje? Sound. Ready? Action. Sannan zuwa wurki su. Kwana biyu ya kike. Mun ce dole ki ba ki ce gefen fuskar ki. Wallahi ba Za haka ki bane. dinga yi. Kina ciki fa. Kina kyamara. To ba ita take yi. Da ta ce To ai ki zaki san amsa lafiya da masa. kici. Zan cire shot din nan zan kama shi. Je kawai ne shi. To wani yanzu turi ba ake ma ne? Sanda zuwa wurki su. Wait. Sai ba a baki dama ba.